Saco Saúde! That's right.
والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.
So before njin gaba ni magana ina da wani special introduction da zan yi tukuna na ga da sarki ni futa aminu sarki ni futa aminu kuma ruba na ji sheka ina da special introduction da nake son yi saboda abinda muke yi da muna yi saboda unity kuma the strength the peace kuma lalatas this year team nan peace going before election 2024 December. Kasa abinda muke yi da duka da zumunci da muke so mu hada da menene duka duka muna challenging to peace the election da ke zuwa December. Allah sa mu kare lafiya. Amin. Mai rabo Allah ya bashi sa. To mai sa Allah ya bashi rabo. Eh ko da haka wani yayin yawe kowa yawe muna mani mu yi zaman lafiya Allah ya sa mu dace. Before I introduce my sister all the way from Jamaica, Sister Layla. Sister Layla, if you can hear me, join me here so that I'll somebody introduce you to people of Nima and our chiefs. Layla, that's for Jamaica. Jamaica, I'm a Muslim, Muslimati. Welcome. Kuma akwai musulmi a Jamaica na sani. To ga Laila, wannan mutum ne Jamaica ne haifuwa gaba da baya Jamaica amma zaman UK. Su tagwaye ne. Baban su ko ce kakan su su suka kawo musulunci daga Jamaica Kingston. Shi sa ta ga muna yin layya fesin da. Shi ta ce kama kana so ita kuma ta yi ta taimaka wurin abinci. Saboda muna yin abinci muna yin CST muna yin art exhibition da kids da yawa tukuna ana dafa abinci ko wace free food tana da restaurant suna restaurant ta delicious Jamaican food street delicious Jamaican food street daga street test suna da another branch ce ta ce tana so yanga ita ta je ta dafa abinci sai sa don Allah ba annabi mu kaba mata dawa mu ne dawa mu ne na ce dawa mu ne saboda musulma ne sosai na kare na bata microphone ita wata fari wana let me speak English so that you can understand what I'm saying. I'm telling them that we've been doing this program. This is free edition. We're doing health, free health screening, art exhibition, free food, then we do culture and showcase our tradition. Because our children, they live their culture and they are taking white man's culture, which is very bad. And I was telling them, you are a Muslim, front and back. Yeah. From your father, from your great grandfather, from Kingston, Jamaica. Yeah. So you are here to cook the food from your restaurant, from your pocket to this community. So today, as mayor of Nima, you belong to this community, Nima. Yes. And this is our chief. This is our chief. And this is the rest of the chiefs. You see them? Yes. So they are your fathers. So I will not talk much. I would like to hand over the microphone to you so that you can say one or two things, then you go back to your kitchen. Yes. My name is Layla Rahman Hunt, and I'm a twin. My twin sister's name is Yasmin. We are the CEOs of Brecolition Jamaican Street Food, where every meal that sells, a percentage goes to our street feeding programs to feed orphans and street children. My second job is I clean the mosque, my local mosque in Oklahoma every Friday. So I feel honored being around so many chiefs and higher people, you know, higher brothers and sisters.
So the only thing I want to ask from each and every one of you is to make dua for me to go to Hajj. Inshallah. Yes, I'm going with you. Ameen. So yeah, that's all I'd like to say. So seeing the people will be ready, inshallah. And may everyone receive it with love, inshallah. Jazakallah. Thank you so much. Thank you. After we said she know Chama Castle of Ayawa, so is Zango Chiefs, Saki Zambarmawa, Lenima, Saki Louis, Jamata Bill. After one of the things that's here, so she never know you know he, she know Saki Yam Basila. Kuma yau na ji wani sabon suna Ali Basila kamar traditional name da aka sani kenan yasa yau na koyi abu kenan Ali Basila Chiefs na Greater Accra duka sun zo wani daban-daban an zo ni mai yau domin layer fest Allah ya kaka ku na farko muna da Alhaji Chief Jafar Usman Sadiq jama'a ta mamaye na biyu Alhaji Chief Ibrahim Dauda, Madina Zango Basila Chief, Jama'a Taba. Na uku, muna da Chief Abdulrahman, na Ashaibuce Basila Chief. Na hudu, muna da Alhaji Udu Ibrahim, incoming, bi ma'ana yanzu zai zama da ikon Allah, incoming Chief of Nima na Basila Ayawa so East. Jama'a Taba. Baba nan ga wanda ya follow entertainment na Nima ya san cewa ya kawo dadi a gidajen mu daban-daban da muke tashiwa industry movie na Hausawa fina-finai na Hausawa yana play role sosai in ba yau ba san Basila ba ne na mai Kano so ban sani ba inda Basila ya kosa yana zama Bahaushe ne yau zan tambaya sarki gari jama'a kuma ta mamaye because his auntie Arimiyawo M. Adams jama'a ta mamaye very handsome exuberant man thank you sannan muna da sarki samari na Basilawa Madina kuma da Adanta Alhaji Abdul Malik Wahin jama'a taba har yanzu muna cikin zana surakin manya da lokaci mo acknowledge su ya so manya a san wane da wane da wane aga kuma muna goya yes ga ko magaji ya hasiya har ni zuwa sarihi ya zai mai ajini ko Allah mai hausawa ne ma mai hausawa ne ma da hariya abu dan tabi aha mutaki sake ausawa da kanta yes aha ni ka da gaba ne Allah ajiya azumi gobe yake gobe hariya abu dan tabi ko Allah hariya abu dan tabi ko Allah Allah ya kawo ruwan sarafi Alhaji
I'm
Thank you.
Thank you.
Zezo ya gaida magna gasina gaida magajuri
ina gaida magajiyoyi sarkin farfarawa Allah ya sa I want you to stop. You come officially, please. Either I'm about to come, but I will not let you come again, please. Gashi Sarkin Farfarawa officially. Dina Gaida Sarakain Kabiloli Dabandabang. Gashina officially. Sarkin officially. This is our host. Sarki Zabarmawa Nanyumakina. Aha, Sarki Farfarawa na Great Accra. Thank you, Daddy. Mungodi. Gasina Sarki Hausawa da Sarki Zabarmawa Nanyuma. Sarki Ngyara, Sarki Elagege. Gasina Sarki Namuku Godiya Kuma. Gagirmanka Sarki. Sarki Mungodi. Sarki, Sarki Mungodi. Da kurina da kuma Sarakai. Da fadawan sarki Hausawa da kuma sarki Basilawa Mampursawa Chakwasawa da sauransu Sarki Mungode yankuri muna so yanzu a club na flow yankuri a club na flow
Thank you.
If you don't get it, forget about it.
the boss. They are the master. They are the champions. Thank you.
thank you. Bad time, Sergei, I'm gonna run the ground for the bad time. Thank you.
Community, we show more other kind, we show more junior soya. Come out to come show more
yaranmu kanninmu iyayenmu abokanninmu culturemu na gargajiya na tradition africa saboda culture bature culture chinese ba culturemu bane saboda yanzu social media internet da sauransu in ka duba yara yanzu suna copy wani culture bisa irin wannan ba ka ga yaman su gane kamar ashe ina da culture mai kyau shine me kayan da muke sawa abincin da muke ci rawan da muke yi da irin magalan da muke yi ma juna kisa isa ba show your tradition and show your culture and your heritage kisa isa ba unity and the whole abin da muka yi ga muna dedicate saboda za a yi zaɓe da zaman da zai zo ga muna gidan peace zaman lafiya kisa abin da muka yi ga mun dedicate peace for election 2024 come December 7th tukuna after during before and after the election during before and after the election kisa yo abin da muka yi ga isa is like ishi muka ko kisa muna roƙa Allah Allah ba mu yawan cire da lafiya next year insha Allah mu expand abin nan har ya kai kota insha Allah next 2 years she mu kai har sai sawaba next 3 years yanda za mu yi insha Allah kisa muna gaida kowa Bina TV, Omani FM, Itra TV, MS TV. Sasa, ina so mbayam program nga, ya mkuni wangadari ukeku. Ina so Bina TV kuhostu na, eso msa umu ima gana biwa. MS TV, Itra TV, ina so do studio. Eso umu ima gana. Sabuda, mabatu peace kadebani, but you say no to drugs, kuma, kuna magana na sarkiyari. Sasa, birthday na, on the 8th November, mushiri ya program. Eso umu duba enda zami, ni wana kanin birthday ya kai. Tukuna after the birthday isa nazar ko assalamu alaikum kisa fasani ba ko sarki fada ko queen of nima me ya kuma tukari wala ah okay sarki sarki wannan sarki na lawani wani wani to assalamu alaikum wa alaikum assalam sarki da shi suna zuwa surara umar sarki fada kadawa umar gambe sarki fada kadawa magana na kira wasai ya kyau muna roƙon Allah yes abu sai ya amin ba magana ne ke mutanen da ba su da Allah mu ne ba su bar mu ka yes wani da ko wani da zai ka mu sai mun ba sai mun ba ba ka wai ya a ce kaza a ce kaza a ce kaza yau wasan da ke da Allah yin zango Allah yin shuka Allah yin akara so son barna yaran da matan da wani su bar nima Jewish face kuba don wai ka mu kan ne kai kan mu duka shara ba di banza ba ne wai ci aka wai ci aka wai ci aka wai ci aka sai ba sani magana da nake da Allah ya sa mu sabo shekara wasa ke fiya da yes mu ga kuma wasu magana da ka ne wa kuma iri shi don ba ku gaba wani sai abin da ke Allah ya tabbake shi Allah ya tabbake shi Allah inda yake fitar da shi Allah kara mai ne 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 amin eh ni ya fada Allah ba sore da lafiya Allah ya barka Allah ya barka salam